zangon duka maimaita. Ga sakon Nasiru dan Musa Jega. Haka ake biyu ana maganar daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona kaura ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Dibiti ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga kanna mai fatin mu da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. SLG ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Dabta Tunga ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. An haka ga Dallatu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga a Isoro da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga dan Madan Gwandu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Bello na Haliku ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Dojin Mari da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kabir Jahin ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ibrahim Bakudu ya yarda. Kowa ya daga yatsa biyu. A shi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kunkuru ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga MD Danko da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kai ga dan Musa na garin Jega. Kowa ya daga yatsa biyu. Dan amanar Jega da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Muslim ma ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Manar MTech ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Na samu Sa'idu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga Malam ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Janar Magwaron mu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa Da biyu. Minista Asunnuna ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga Limami na siyasar mu. Kowa ya daga yatsa biyu. Guru ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga ina Bauchi amma da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ma Bauchi ma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Speaker an kwai ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Garkuwar kauran mu da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Idan Galadiman kaura na nan. Kowa ya daga yatsa biyu. Isa girma ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Zayyano Alamu da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Shafi'u na Zaure da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga na Ingila ya daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Mama A'igu na bi da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kai ku tsaya Musa na kira Haji. Kowa ya daga yatsa Eji biyu. kan guruza na gona da yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ga ajiyan mu na Jega da yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Ga dan fari ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Kwamishinoni sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Majalisa sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. SA ma sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. SSA sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Ciyamomi ma sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Kansiloli sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Talakawa sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Yan kasuwa ma sun daga yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Yan birni sun daga yatsa biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Mu ma yan ƙauye da farce biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Akai ƙaura mun yarda ka yo su biyu. Kowa ya daga yatsa biyu. Don mun gane kana da aƙida biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Farko aiki ya zo a aƙidar ka. Kowa ya daga yatsa biyu. Kana jin kan al'ummar ka. Kuma mun daga yatsa biyu. Wauna kowa ya yaba mulkin ka. Kowa ya daga yatsa biyu. An bin makiya sabarin hauka. Kuma mun daga yatsa biyu. Yanzu dai tsarin kebe ya saitu. Kowa ya daga yatsa Da biyu. arziki na jiha ya ingantu. Kuma mun daga yatsa biyu. Makiya mun basu da sabbatu. Kowa ya daga yatsa A biyu. kai bari nan gaba gwamnati shi sha laftu. Kuma mun daga yatsa Sai duk mai kushe gona adawa a ce. biyu. Kowa ya daga yatsa A kai biyu. bari sai karshen da ya kaskance. Kuma mun daga yatsa biyu. Shugaba zaginsa baɗala a ce. Kowa ya daga yatsa biyu. Masu sukar gona kiyayya a ce. Kuma mun daga yatsa biyu. Samun kaura kebiri ba a ce. Kowa ya daga yatsa biyu. Tun an ka gwada aka tantance. Kuma mun daga yatsa biyu. Talakawa sai suka bambance. Kowa ya daga yatsa biyu. Nasiru dan Musa na garin Jega shine
ce na yi waka a take bi kauran ungon duka maimaita a kowa ya daga yatsa a biyu kuma mun daga yatsa biyu mu dai mun gama tsari yanke bi kauran ungon duka maimaita kowa ya daga yatsa biyu mu ma mun daga yatsa a biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita kai kowa ya daga yatsa a biyu kaura ya daga yatsa a biyu don haka mun gama tsari yanke bi kauran ungon duka maimaita kowa ya daga yatsa biyu gona kayo so biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita inda kuka kai nika kai wa aya a hadin sadiki masanin mai kowa ya daga yatsa biyu kai ke zaton bawa Allah bai warka kai da ka diwa a wai kauran wanda ka maimaita da ka ba mu fasahar noma a waka ka in ta yi mayo da mai kowa ya daga yatsa biyu kaliki na saba kai min yau ma na zo da bukata ta kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita ga zaɓen dai a gurin Allah biyayyen duk wani mai bauta kowa ya daga yatsa biyu Mustapha ɗahe nurullahi sanadin sallah da halitta ta kauran wanda ka maimaita alaye ne da sahabbansa ya Allah karɓi bukata ta daga yatsa biyu a salatin sa kaurin wando da mai waka ta a maimaita kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita assalamu alaikum al'umma wani sako ne zan kawowa kowa ya daga yatsa biyu mata ku hada da matasan mu sakon ya kunshi da dattawa kauran wanda ka maimaita in mutum ya yi muku alkhairi da alkhairi aka sakawa daga yatsa kai ku yi sharhin aikin yan yudi in kun ka karanci wasiƙa ta kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita gwarzon daular usmaniya tabbas ya kyautu ya maimaita kowa ya daga yatsa biyu gaba da jigon kafi da tijo dan malam jikan malanta kauran wanda ka maimaita talakawa anabci suna cewa ga kauran gwandu uban kyauta kowa ya daga yatsa biyu ga gamjin ya wuri mai Allah a gurin jama'ar kafi ka kyauta kowa ya daga yatsa biyu gona kayo so biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita ito ta kan tana da kamar zaki amma dai ba ta kamar rake kowa ya daga yatsa biyu magauta na bi bayan ka kai ko ka zame musu son keke kauran wanda ka maimaita in shi mai sanye maka jayayya ranar na gan shi ya zo make kowa ya daga yatsa biyu gona na so ka yi min izini kowa ya taba kan mu fafata kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita kai duk mai sukar kauran gwandu mun san maganar sakiyayya ce kowa ya daga yatsa biyu to in baka je makaranta ba shugaba za a ginsa faɗala ce kauran wanda ka maimaita to yan gungu masu bakin guri Allah sa in ku ta ɗaya da ice kowa ya daga yatsa a kai kililin yan jayayya ba ma ra'ayi da asasanta kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita wanda bai tafiyar ga oran gwandu ta biyawa a kansa tuwon tulu kowa ya daga yatsa a kai jirgin nuhu ne ku tafi mu da ne amma sai mun cire balbeli kauran wanda ka maimaita wanda ke ra'ayin mu karbe shi ko waki mu kyale ɗiyan telu kowa ya daga yatsa ga biyu sarkin wakar kauran gwandu in ku bari nan na more sarauta ta kowa ya daga yatsa biyu kuma mun daga yatsa biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita kai kowa ya san da halin du'ale ba ta zo rana ta a noma ba kowa ya daga yatsa biyu shin tallar ka sani mai jan baki baka san mu ne muka sai da ba kauran wanda ka maimaita in kaɗi wanga fada an fara ashe kuma ne ba in yadda a shirya ba kowa ya daga yatsa ya Allah ka tsare mu da ɗan jega ka tarbiyyar mu ya lalata kowa ya daga yatsa biyu gona kayo so biyu tsari yanke bugauran wanda ka maimaita wani na je na sabarin zance wai Musa bai iya waka ba kowa
daidai a wuce mu da nerori don ba baya muka baiwa ba. Kauran banduka maimaita. Ashin gasar BBC ka manta baka san ne na daga lamba ba. Daga Yatsa Kai kemika wani zuttu uban baki ina san bai taɓa waka ta. kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Ya siyasa da kyabbi ku gane Musa mai kishi na a gyara ne. Kowa ya daga Yatsa biyu. Shi ko gona kauran gwando limamin nuna halacci ne. Kauran banduka maimaita. In sai ga wani nan mai jan baki sai ya kaso ta zamo zaune. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. burinsa a danna mawaka mu baki ya yarda a bibita. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Tun da mun kare da aron hannu bari in dawo ga sana'ata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Da hankalinku nake so al'umma aikin gonan mu malabarta. Kauran banduka maimaita. Ni dai Musa mai waka ne kuma duk an shaidi aƙida ta. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. ni ban da hali na mace ce ku magana in zan yi da hujjata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Jama'a shin kun gane zomo yan kura ta bai rainawa. Kowa ya daga Yatsa biyu. Ga wasu na ta shirin tallar tudumi jama'a kaura suka nunawa. Kauran banduka maimaita. Shi wancan bai da halin talla bari nawa gwani na iya dawa. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. da zuwan kaura kebi ta gyaru tun nan ma na cika hujjata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Gona kayo so biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Kai mi ba hana burgu shawagi amma da ya mage kadan ne shi. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kai ita babu ruwan da dage mai nan dare na ya mata kalashe shi. Kauran banduka maimaita. Kai ku fito ku ga kirkece nan zai ja giwar kebi turkashi. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. ashe yaƙi kebe ya ƙaru bari in daɗa tanke fatata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Gwarzon daular Usmaniya in an zo ranar yaƙin ga. Kowa ya daga Yatsa biyu. Doko sulkin yaƙi ƙaura ni ko in zo na yi maganga. Kauran banduka maimaita. Kai ka ƙara shiri namijin zaki wane yaro ya yi ma burga. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. ga abin diga nan mai harsashe ko wadda ga kansa ta lalata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Kai ita dai waƙar ka ta yaƙi ce ba aiki zan kawo ba. Kowa ya daga Yatsa biyu. Ido mu dubu kun shaida ƙaura ba a kai shi ga aiki ba. Kauran banduka maimaita. Kwazo ne ba sai na ce ba kun san bai saba kasala ba. Kowa ya daga Yatsa biyu. Mai gidan baya uba ya san Musa yaro ya kasa fahimta ta. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kuma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Kai shirin bayo muka kare ba kebi sai mun kori ɗiyan gaba. Kowa ya daga Yatsa Kai biyu. su suka dama kunan ba su kurba ba domin sun keɓa bakar gumba. Kauran banduka maimaita. Gwamna sun yi zigin na butulce ma na Allah na ce ban saba ba. Kowa ya daga Yatsa biyu. Kai Musa na zaɗi uban ga iya da ya san daraja ta sana'ata. Kowa ya daga Yatsa biyu. Gwamna kayo so biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita. Kai gwamnan kebi ban taɓa raina a mai don shi ya sai min da girman ga. Kowa ya daga Yatsa biyu. Da lokaci in ya ga shi kenan ku tambayi Jamila yar manga. Kauran banduka maimaita. Sanadinmu na sanya ruwa ba a ba ita ta san tushen kalmar ga. Kowa ya daga Yatsa biyu. Yau ga shi da mu aka dama awa har mata a sanar rike waka ta. Kowa ya daga Yatsa biyu. Gwamna kayo so biyu. Tsari yanke bu Sauran gwanda ka maimaita a kowa ya daga yatsa biyu. Kuma mun daga Yatsa biyu. Mu dai mun gama tsari yanke bi kauran gwanda ka maimaita. Kowa ya daga Yatsa biyu. Mu ma mun daga yatsa biyu. Tsari yanke bu kauran banduka maimaita.
gwandu ka maimaita. Kowa ya daga yatsa biyu. Gona kayo so biyu.